wannan zai shafe da ni da ku na ga ya kamata ga wannan lokacin tun da Bala ya hida abu biyu ya shafi magana ya yi maganar ruwan zobe da ruwan jibiya to ina so in jawo hankalin katsinawa an fara aikin zobe an kawo kayan aiki an gama na jibiya shekara 4 ko 5 sauran kwana 3 da karamar sallah da kaina na shiga mota ta zaga duk inda ake shafka alkama a jibiya da kaina da gani sai kanina na zaga in ka kasa kasar nan kishi 100 da aka ba da ruwa abin kunya ne ka sanawa kishi 100 sau eka 15 kurum ake noma alkama to don Allah don annabi kuma na je na ga ruwa na tambayi masu aikin suna aikin sakaina duka ne na ce masu ku ba ku noma suka ce sana'a mu kenan ba san kowa ne ba suka ce mana sana'a mu kenan sakaina na ce dan wurin ba ruwa suka ce akwai ruwa mai wanka da mai komi amma mu aikin duka nuka iya na ce to don Allah abokanku da ba su zuwa su noma saboda me suka ce raganci to kun ji raganci ga ruwa na an kawo maku ka zargi ka tsinawan kuma ga ruwa na an kawo maku ya hiji an kawo maku ba ga an kawo shi ba ku amfani da shi ni ina so in ga muku ne ka tsina don ku tashi ku kike da zuciya ku alkaman na nan ba ku shuka ta ba takaitacce kwana 2 da suka wuce abin da ya biyo ta hannuna ta abokaina na tare da ni a yau da safe alhaji talaka ya ba naira 20 alhaji abu a gaisa ya ba naira 500 kuma yau da safe janar gado nasko shugaban abuja ministan abuja da shi da mutane na abuja ya yi mana waya ya ba da naira 100,000. What we are here is to produce something, to produce papers that we will, as General Buhari mentioned to you, we will give to our elected, very good elected leaders that will represent us at the next conference. And please quote General Buhari and Sarkin Daura and quote me as well. When the election comes, when the time comes, before we produce these papers to them, let us elect the right personalities to represent Katsina. The election is not going to be on politics, it's only going to be on merit. And I know Katsina House, we believe on nothing but merit. So let us elect those that will represent us only on merit, not on any political standings. Let them go and we will brief them of what they will go and represent us.